Ha, yau shugaba ko ina aka dandazo bai da in kira dan baba ya kawo min kaci bona in je ina ake daina na'am baba zo na zo ka dauko min abun magana radio daina kai daina wai me yake jira dauko min radio na to yaran banza ana kiran ku tun ɗaza kana can kana shirme. APC canji ku ce tsintsiya ce alheri. APC canji tsintsiya ce alheri. APC canji tsintsiya ce alheri. APC canji tsintsiya ce alheri. Sai baba a kanin dago, sai baba Kaduna garin gwamna, sai baba Katsinawan Dikko, sai baba Sakkwata birnin Shehu, sai baba Zamfarawan Shehi, sai baba da Jigawa garin Ogamu, sai baba Naija garin Lolanmu, sai baba tutar APC ce one nation ba bambanci, tutar APC ai duk mu ne ba ja ba gudu. Lila fi Quraishi aniyar kowa ta bi shi, Lila fi Quraishi aniyar kowa ta bi shi. Kai zan fara waka zan tsara, wakar APC Bahar zan fara daga dara, salon gambara kalmomi na tara. APC zan kafta in nai kuskure a gimtse, sai baba Buhari waliyin Allah. Najeriya kasar mu tana da miyagu, in ba Allah ba wa zai baiwa Buhari kasar mu. Talaka yake wa yaki shi yasa Allah ya bashi. To bismillah za ni fara tsara waka da sunan Rabbi Allah. Shi yayi uba gari ni yayi uwa kuma yayi dana Aliyu. Shi yayi saman bakwai kuma yayi kasan bakwai. Ba siminti ba azara ba uban da ya bashi bulo ya ɗora kuma ba wani mai kwaɓar siminti. Shi ya baiwa Buhari mulki kun kun Allah ya furta. To wa zai ja da Allah tunda ya baiwa Buhari mulki ai dole uban kowa ya jaye. Kwarai kuwa dan shi bai da gwamna ba sanata ba majalisa. In dai ya dangwale ka albarka ɗai na za ya bi ka. Kwarai mu ma ana dangwale mu daga 2019 gaban mu muna roƙo Allah ya baka. Dan me dan bakara da nasu dan biyayyen nan da kake wa Allah. To ga ka cikin taban barauta karau handau namijin giginya mai tsula ya ta tsala tsakibar tsatsa tsakiyar tsakin tsakanin tsitsi. Kai zango dakata wanda zagi saboda gidansa akwai tarbiyya. Ashe in kuma kai zagi to ka za ta biyo ta kanka dan baba Buhari ba ruwan shi. Kai to a gimtse dan a baya da nayi zagin 2015 kasar mu lemar PDP ta barke. Kwarai kuwa zango kar ka kara gaske dan kuwa in ka kara a 2019 sai ta kone. Lallai kuwa Allah ba ruwan shi, in dai Allah za ya baka ai ba ya faɗa maka za ya baka, haka ma in Allah za ya kwace ba ya faɗa maka za ya kwace, sai dai kaga ya kwace abinsa. Shi mai sama Allah ba ruwan sa. Ai ba wani kato mai faso bane kamar tafkin da ruwa ya kare. Yawa ba dan banga bane da za a je zaɓe ba da a sace. Haka ba alƙali bane da za a kai kara kotun ya kwace. Kaji baba ya ce ba ruwan shi. Haba ai zaɓe cikin salama, free and fair zaɓe a tsara a 2019 za a dace. To ana sa a dace, amma APC ta wabce saman da kasan kowa ya zarce. Tutar APC ce one nation ba bambanci, ai duk ne ba ja ba gudu. Lila fi Quraishi aniyar kowa ta bi shi, Lila fi Quraishi aniyar kowa ta bi shi. APC canji ku ce tsintsiya ce alheri. APC canji tsintsiya ce alheri. APC canji tsintsiya ce alheri. APC canji APC canji kowa ya ce sai baba, Bauchi ma sun ce sai baba, Gombawa sun ce sai baba.